Sing Bogat, maraba da zuwa, barka dai. Abin alfahari ne zuwan ka kallon wannan gasa. Rakiyar ɗan kokawa na ne. Yawa to me sunan? Gita Kumari Pogat. Me? Gita Kumari Pogat. Yanzu macen za ka sa dambe? Ƙwarai me to? Rubuta. Yalla bai dora da na shirya gasa ta girke-girken abinciccika sai ka kawo malama Gita. Wannan fa gasar kokawa ce. Daga nesa muka zo nan. Ba kuma za mu koma ba sai an gwabza. Imma a bari Gita ta gwabza. Ko kuma ni da kai mu gwabza. Da fara ka zo da magana mara kan gado. Yanzu kuma kana so ka sa daru? Me kake nufi da wannan magana? Kenan so kake yarinya ta yi kokawa da maza? Ta yi kai baka damu da kimar ka ba. To amma mu kuma mun damu da ita. To ni yanzu barin gwada maka ciwo. Yanzu yalla bai hakuri yalla bai isa da Allah. Da Allah yalla bai. Kai hakuri. Yalla bai. Muna matukar ganin ka da kima. Amma abin da kake nema ba zai samu ba. Kai hakuri amma ba za mu iya ba. Muje. Amma yanzu a yi haka. Kai ko an baka damar da za ka yi suna, shine za ka yi wasa da ita. Ban gane ba. Shekaru nawa muna gabatar da gasar kokawa? 5. Kuma mutane nawa ne suke zuwa kallo? Adadin su kaɗan ne. To me aka yi? Ka yi tunani mana Hamago, a garin da ba taba ganin mace ta yi kokawa ba, yayin da aka ji cewar za a haɗa mace da namiji kokawa, a ganin ka mutane nawa ne za su zo kallo? Gasar za ta kwashi mutane sosai. To macen aka karya mata kafafu ko hannaye fa? Su karya mana. Kai a hakan ba dai an gyara ma harkar ka ba. Kudin tikiti ko da rufi bi kasa. To yan kokawa ka sai sun yi watanni suna cin abinci da kudin. Yalla bai Mahadir. Maza da mata, yara da manya, na tabbatar kun taba ganin mace tana takawa akan wuta. Haka zalika kun taba ganin mace tana wasa da maciji. Amma a yau, karo na farko a tarihin Rotak, za ku ga ta mace tana gwabzawa da maza a gasar kokawa nan da mintuna 30 a filin Lalchok. Kudin tikiti rufi 2, za ku ga mace 'yar kokawa. Ya fi kamata ki ci. Ko da zaki yin kokawar ka za su gwabza, ina mai tabbatar maka ba za ka tara mutane haka ba. Ya dai? Ya kake gani? Kafin ka faɗi abin da za ka faɗa riga an tambala ta da ƙasa. Ita ma ɗan kamfan za ta sa ne? Yayi. Kada lamala. Yo kawai da ina fata ne. Ai wato ina gaya maka wannan abu. Kai tana ina ne? Kai gaskiya wannan fa ta haɗu. Fata na dai kada rigarta ta yage. Ni kuma fata na rigar ta yage. Yage sha basga. Aha Gita. Fitir musa shi Gita. Ai na gaya muku cewa wannan baban ta ya dade da kwancewa wannan mutumin. Kin san dokokin kokawa? To sai ki zaɓi wanda zai mammazge ki. Kai ya ganin ka wa za ta ɗauka? Wa za ta ɗauka kuwa bane ɗan kwakwadin cikinsu? To dai aka riya ranar cin nasararsa ta zo. Kutubai nasi, wala ta zamu da kanci. Tabbi jam.